Assalamu alaikum. Barka da zuwa Teacher Ibrahim. Sannu Hajiya na wuni. Lafiya lau, ina fatan kana lafiya. Lafiya kalau. Ha? Yara, kuna ganin Uncle Ibrahim ya zo kuna zazzaune? Ku yi sauri ku je ku ɗau littattafan ku. Yawa ku hanzarta sai ku zo ku same ni a aji. Uncle Ibrahim, sai dai Hajiya. ba ji ba. Da Allah ɗan zauna mana. Ni da babansu mun yanke shawarar cewa za a soma amfani da dining area wato wurin cin abinci a mazaunin aji. A'a Hajiya, na yi wani laifi ne? A'a sam, ba kai wani laifi ba. Wannan zai taya mu lura da harkokin da suke ciki da kuma tarbiyyansu. Haƙƙinsu ne da ya rataya wuyanmu, da mu sa ido, mu kuma lura da abubuwan da suke ciki a kowane lokaci. Na goyi bayan ki 100%. Ni kaina hankali na zai fi kwanciya. Madalla Uncle Ibrahim, bismillah. Ina kira ga iyayen yara da mu inganta lura da 'ya'yanmu da ma waɗanda suke mu'amala da su domin kare ƙananan fitintunu irin na zamani. Mu kuma roki Allah da ya taya mu tarbiyyansu.